alaikum. Wa alaikum assalam. Idan gari. Assalamu alaikum. Wallahi sannan bane. Yauwa. Wannan dai ba gobe. Na lafiya. Lafiya. Barka mu da lafiya. Alhamdulillah. Ya kokari ya Wallahi sai gode da ubangiji. Ya girma da hakuri. Allah ya karasa kira. Wannan gida nan a nan kasuwar nan da sai da kayayyakin abinci shi babban mutum ne a nan da wata gida. To ina jin labarin ka kai. Ina jin tallullukan ka a rediyo. Allah sarki shi ne ya ce mai da hakura ga wurin ka. Kasan da magana a bakin mai da ta fi yaƙi. Wannan gaskiya ne. Alhamdulillah lafiya ayya. Ba wani da ya cuce ka ba. Babu wani. Ba zalunta ka Ba ba. ɗaya. Ba ɗaya. Sai shukura. Wato ranka ya daɗe ba ta yi wa muna sa lokaci da shi gidan gari. Za mu zo a gaisa. Allah bai nufa ba sai wannan lokacin. Gaskiya ne kuma duk abin da ya dace na girma na mutuntawa na mutuntaka na arziki na zamantakewa irin ta rayuwa to ba abin da ni baya gaya mu a dangane da kai kuma dai yayi bayanai ne na arziki shine na ce to zan zo tun da ina da dan wasu bayanai a matsayin ku na dattawa Bayanin kamawan Allah. wato a matsayin ku na dattawa a tafiya nan yadda rayuwa take tafiya tun daga matakin siyasa har abin da ya kawo cikin gwamnati tun zamanin dai ku ake abin da Allah ya ji kan malam wato ranka daɗe ni da maka mai da ya bayani ɗan kasuwa ne kuma a nan kasuwan nan ta sai da abinci babbar kasuwa ta garin nan ina ɗaya daga cikin manyan ina jin labarin alhaji bakaki duk abin da ya kama na tanadi a kasuwa musamman maganin gabatowar lokacin nan na watan azumi wata mai alfarma watan da ake son a sauƙaƙa. Alhamdulillah. Gani da wata ne mu mai alheri a gare mu Wannan gaskiya. wata ne da muke samun alheri ai kowa ma don mumini duk wanda ya yi imani da ranar alkiyama ya yi imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama dole sai ya farin cikin zuwa watan Ramadan kuma zai samu duk abin da bai tsammani zai samu wani alheri. Alhamdulillah. Eh. To dama na yi tanadi ne To. ina da store da na ajiye kayayyakin abinci Na'am. cikin abin da ya kama siga ne shinkafa da taliya madara da duk wani nau'ikan da za a buƙaci Kayan masarufi. yawwa cikin wannan wata musamman ma siga Alhamdulillah. dama shi sigan ina da shi amma a yadda na saro sigan nan ƙasa ma da rubutar da yake a waje Na'am. siga Eh. kuma da yake wata ne na alheri wanda mu 'yan kasuwa Eh. muke tanadi don wannan wata Na'am. da nake son da Allah dama wannan ma naka ne na taho da shi babbar riga ce da yar ciki da hula da hada takalmi ba Allah ya yi juma'a nan ta farko ta watan arziki ya dai tunda sai an amfani da shi to ina da buƙatar idan Allah ya kai ko kuma daga kowane irin lokaci ina son zan sai da kayayyakin nan na kamar dai buhun sugan da ne bayani na sai da shi kamar naira 25,000 zuwa 30 yadda duk ma dai abin da ake ciki akwai wani tanadi kai akan kanka tunda kana ɗaya daga cikin masu faɗa a jam'iyya da gwamnati to idan an tashi a kawo da kai akan irin musamman ma ni nan da na zo muka gaisa muka gana to kaci shi ma dukkanin rabuwar kayayyakin sun ma dai akwai wani ƙari da nake so zan yi Sigan da ka siyo ba kama siyo shi ya kai 9,000 ba. 8,100 ko 7,700 ne in ban manta Yanzu kuma kake so ka siya shi 27,000 zuwa zuwa 30 ma saboda wata mai albarka ya zo. yawwa Watan da kai kuma a naka tsarin zaka kwantata wa talaka. Zaka azabtar da talaka kai azalimi ne. Baka ji a bayanin da Allah ya akan masu cin riba ba. Yanzu ka siya shi 27,000 ko 30,000 akan ka so shi 8,700 nawa kaci ka ribanya kuɗin ashe azalimi ne kai kuma akan haka kake so ni yanzu in shige ma gaba in je in tari barista muhimmi magadiri mun gado in gaya masa ga wani mutum alhaji mutumi na ne zai sai da siga naira 27,000 zuwa 30 idan ne haka ne wa kai na adalci na taimaki musulmi da musulunci kai yanzu ka taimaki musulmi da musulunci to billahi lazi ka kiyaye kanka barista muhimmi magajiri man gado ya fito tsayin daka bakin rai bakin fama sai ya yaƙi cin hanci da rashawa yana ma kan yaƙin cin hanci da rashawa
kuma hukumarsa tana nan akan bakanta. Hukumar korafe ce da ka ƙarshen cin hanci da rashawa a jihar Kano. Dattijo ai ba wannan magana ba ce. Dattijo ai ni dai abin da nake bayani ko da akwai wata tsanantawa ko wani abu ai kar kai man zancen banza kai zuwar ka ɗin banza za ka zo ka hana kani ka hana kadda ni. Allah ya la'anci mai cin rashawa, Allah ya la'anci mai bayarwa, ya la'anci mai karɓa. Za ka zo ka sani a cikin bala'i ka tuwo man da kaya tsirara nake yawo ko an gaya ma ba da sutura ka yi kuɗa da kayan. Ai da kan da wannan ba zai imani ba. Kuma sai na baki diddigi. Ai sai na baki diddigi na gano su to ɗan ka ci kwafar uba ka sai na sa an kame ka. Ha? Haka yake fuska duk kusa sani kamar hanyar ƙauye. Wannan wulaƙanci da me gaba? Wannan wulaƙanci da me gaba? Ni ban taɓa tunanin haka ta ba. Ka ɗauko ni ka kawo ni wajen tsohon banza tsohon. Wannan ta gaba alaji. Alautu zaka. Kana gani ka jijjiga kai yake ina marayan muri. Alautu zaka.